Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mansura Isa. Yau 1st June 2020. Akwai abubuwan da na ga suna tafiya, abubuwan da na ga suna ta tafiya a Facebook. Ba dan na ga yan uwa da abokanan arziki da yawa suna ta kira a cikin tsoro da fargaba akan cewa me ya same ni, me ya faru da ni. So and I'm trying to explain to them that nothing happens to me. Yau 1st of June 2020 da ni na dawo garin da nake aiki, garuwan da nake zuwa in je yi aiki na ban fasa ba, ban daina ba. Dama motar kungiyar motar NGO din Musliyanin da muke amfani da shi ne dama ta daɗe tana ba mu matsala. Kuma ko da yake dama ta yana fashewa, tana cirewa, tana waye, amma kuma ba taɓa hana mu yin abin da ya kamata mu yi ba. So mutanen da suke Facebook da suke posta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. You guys need to stop. You guys need to stop. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tana da ƙarfi sosai, bai kamata ku dinga yin amfani da ita wajen yada ƙarya ba. Wajen yada ƙarya bai kamata ba. Lafiya ta kalau ba abin da ya same ni. Motan foundation ɗinmu ta samu hatsari, taya ta fashe amma ba abin da ya same mu. Ba abin da ya same because while tire ma ya fashe, you can even see the car at the park. Shi da shi muka sake fita aiki bayan mun sake gyara tayan, tunda abin da ya sa muke samu matsalar taya ma na foundation na motar foundation din domin yawan kayan abinci su shinkafa, gero, masara da muke yawan zuba mata, shi yasa shock absorber din ta samu matsala. So ko da yaushe in muka canza sai ta sake bamu matsala da irin ƙauyukan da muke shiga, ba irin ƙauyen da mota kamar Siyana za ta iya shiga bane ba. To amma da ke ba mu da halin siyan babban mota ko irin mota da za ta iya ɗaukar mana irin su shinkafa da gero da su da muke ɗiba muke zuwa ƙauyuka da su, to shi yasa taya mota mu take ta bamu matsala, amma lafiya ta kalau ba abin da ya same ni. Yan uwana da abokan arziki da suke ta kira na suna ta kuka, wallahi akwai wata cousin sister ɗi ta kira ta yi gida tana ta kuka, an ce mata wai na mutu. So nothing happens to me, I'm fine, I'm okay. You can see na sake zuwa ma ƙauye in yi aiki na da na saba yi, ba abin da za a fasa. In mutuwan ta zo lokaci ne, ko muna so ko ba maso dole za mu mutu, amma bai kamata a dinga yada ƙarya ba. Haka Liberty TV suka posta suka ce wai suka sa shi wai breaking news, wai Mansura Isa ta yi hatsari. Ina suka samu labarin, ina suka jiyo shi, I don't even know ina suka samu labarin inda suka jiyo shi. You can see I'm fine, I'm okay, I'm happy, and I'm with my team. They are happy, they are good too. You can see them, all of them, we are good. Dama ɗaya daga cikin mu ne ya rasu, wato Ubale Ibrahim wanke kuma ubangiji Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Shi kuma ba hatsari ne ya kashe shi ba, dama can ya daɗe yana fama da matsalolin ciwon zuciya, hawan jini da sauransu, kuma Allah ya yi lokaci ya yi. Ba abin da za mu iya cewa sai shi ma ɗin ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mashi, amma ba abin da ya same ni. Lafiya ta kalau da Allah. A daina yada ƙarya, a daina yada jita-jita. It's not good, ba shi da kyau. Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu fahimta. Sorry da ke wajen akwai fili sosai, so akwai iska. The iska is too much. So I'm fine, I'm okay, I'm good, and thank you very much everybody for asking of me ya nake, ya me ya same ni. I really appreciate it sosai da sosai. Mutanen da suka kira ni su ji lafiya kalau, da gaske ne, ƙarya ne, all these people, wallahi I really appreciate you guys sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi. In Allah ya da ku abin da za mu fasa aikin nan dai sai lokacin da Allah ya yi, lokaci yayi muka yi, kuma za mu samu masu gadon mu in Allah ya da, insha Allah, wanda za su gaje mu. But I'm fine, I'm good. Me zai yi da shi? Me za ta yi da shi? Sha kuke yi? Wani ruwa kuke sha? Wannan ruwan kuke sha? A ina ta ɗebo shi? A kogi. To ya za a yi a sha shi? Haka muke ɗiba ni. Aluma ake sa mai kuwa. Shi kuke sha? Alam kuke sawa a ciki? In kuka sa alam din sai a iya. Sai a sha, amma kuna bari ya dan kwana. Yana kwantawa. In ya kwanta sai ku sha. As you can see, dama aikin rijiya ne kawo mu, amma kuma kun ga ruwan da suke sha. Bana son sauke mata ita yarinyar da ta dauka. Za ki iya saukewa? Za ta iya saukewa. An ya dora mata. To Allah ya sauke. In Allah ya da za a taimaka. Insha Allah.
Amin, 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 amin. Ashe ruwan kogi suke sha. Ruwan kogi suke ɗiba da suke wanka da shi, suke wanki da shi, su ɗiba kuma su sha. Ta Allah ya sauwaƙe. Muna godiya da sauraron wannan shirin. Idan wannan ne karan farkonka na zuwa wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, sai ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan kuma ya amfane ku, ku daure ku yi sharing wannan bidiyon a kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da Instagram. Mun gode ƙwarai.